me ya faru za a yi wannan rap battle din tsakanin ku da rashin kunya da ya jawo haka. Akwai wani yaro yana yawo ya shi fries za mu nuna mai iyakan shi. okay to me yasa ba kwa shiri amma sai za mu shiri ai ba maganar shiri ni ba na shiri da yan yarinyoyi ni na harka ne da wayanda suke da nan bana yawa okay bai kai bane gaskiya ne big boys ne no to me za ku ce wa masoyanku